NATO tana kewaye da Rasha da manyan sojojin Faransa da na Belgium sun isa Romania. Ofishin Jakadancin Faransa da ke Romania ya sanar da cewa haka. An ƙara tura sojojin Faransa a Romania a ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa mai ƙarfi VJTF. Rukunin farko na rundunar NATO NRF, ƙungiyar masu fafutuka ta Faransa, tana shirin kai jimillar sojoji 500, wasu sojojin Faransa 135 da kuma hanyoyin fasaha. Ga kuma bataliyon wannan 27 Mountain Horta daga Annecy ƙarƙashin jagorancin Kanar Vincent Minguet sun isa sansanin sojojin sama na 27 Mihail Kogălniceanu a ranar Talata a watan Maris, tare da waɗanda suka isa a cikin 'yan kwanaki nan Romania. Sojojin sun samu karɓuwa daga Laurence jakadan Jamhuriyar Faransa a Romania. To yau da kun ga shine takamaiman labarin da muka zo muku da shi game da sojojin da NATO ta turo da na Faransa waɗanda za su walƙita wannan yaƙi wanda suka na surrender sun ga sun